Salamu alaikum. Farkon tashi a makarantar ne? Eh. Dan baba. Na'am. Ya aka yi? Lafiya kalau. Ya makaranta? Lafiya kalau. Yau me aka muku ne dan? Government. Government. Dan baba? Na'am. Na tambaye ka mana. Ba. Me sunan tsohon shugaban kasa? Bai sauki ko dan noziri zai iya ya wuce bindo ne. Wawan banza. Ka dinga mai da hankali akan karatun ka. Kana ji ko? Kin san waye anti Jamila? Wace ce anti Jamila mu? Ke ma wawuyar banza ki ringa kula da aurenki ita ce baba zai aura.